Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gida ne gashi na siyarwa a nan da ne by fast. Ba shi da nisa da shi. Kana shan wannan kuda kan titi za ka sauka. Hatta wannan biyan ma da ake dan hanguwa na saman nan a bakin titi yake. Gashi nan layi ne babban layi. Layin nasu ne kyau. Gidan nan aluminium rufi ne. Masha Allah. Ga gate din kuma. Drive din kowane irin mota ne zai shiga. Ka gan shi. Masha Allah, drive din babban drive. Nan da kake gani akwai four block toilet a gidan. Gidan fatifi ne. Nan akwai daki da toilet da falo. Can ma akwai falo da daki a cikin sa. Can kuma ga daki guda daya. Masha Allah, bari mu fara tana. Nan shine falo na farko. Gashi. Falo na farko kenan. Shi ne ya sha tiles sama sa kuma POV da fitar nan masu daukan hankali a sa yau nan kuma an ka taho nan gurin duniya a gurin sai ka shiga daki ka dakin daki babban daki insha Allah ga saman sa nan inda ya sha suspect POV nan kuma toilet ne a daki toilet ne gani guda insha Allah ga falo ga gurin sa TV ga shi nan duka ba daya au nan gurin kaga daki kitchen ne amma sai aka zama da shi daki ga shi nan masha Allah kuma idan ka taho akwai daki gashi nan falon nan falo ne gashi nan ya sha ado kuma la falo ya sha ado ya sha wani fefa sai ka shigo nan nan ga kitchen kamin ga kitchen nan masha Allah sai ka shigo cikin ɗakin kuma ka ga shi ɗaki a ɗan da zai kai ƙafa 15 nan kuma toilet ɗin ɗakin ne a toilet na sana ya sha tiles masha Allah nan ko ventilation ne ka gan shi ventilation babban ventilation Shari'a. Guri yayi.